uwa kada ka manta da na subscribe sannan ka danna ƙararrawa sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kowa da zafin su kada a barka a baya. An maida su kwamba ta farko la ilaha illallah dan ladi ya shiga hannu subhanallahi ka ta da kai dan ladi na cikin hannu a aiki za lalace ba dan ladi ya shiga hannu ya hayyaka ka yau sai wanda Allah yi da dan ladi subhanallahi aiki zai lalacewa aiki zai lalace ba dan ladi ya shiga cikin hannun tsohon sarki la ilaha illallah an yi mai burwati sune na sansar kahe ga hannuwa ya hayya na ta mulki da abi ne wanda kasa alkamas yawa dan ladi an kai kasa an murkushe shi wallahi an murkushe shi hayya ka kai an murkushe shi ya kada dan ladi na tawo kwamin wallahi to ya yanzu dan buzaye gashi nan wanda a komandan na yaƙi na tawo kwamin mai rai gashi nan za shi ɗauka zayyanu sala waɗanɗe ko lallai ɗan buzaye da a can daji kan suna saurare ne da na cikin gari mara kyau lalle kam ga ta nan dan buzaye kasan shi na cikin azzalumai yana cikin azzalumai waɗanda ba su barin ƙasa wallahi gaskiya na subhanallah la ilaha illallah dan buzaye ya tasuwa yawwa dan buzaye ya murkushe subhanallah ai na ce maka yana cikin azzalumai dan buzaye suna cikin azzalumai kai subhanallah